Kai tsoho ka sauko saman icin nan. Baba ka sauko saman nan. Baba sauko mana. Ka sauko mana. Baba ka ga an yi ruwa ma za ka iya sauko. Na wurin da dan mijin Talatu ya hau wallahi ya ga aljanna. Baba kai baka mace da jinna ka ja mun rayuwa kuma zaka ko ka karo ja mun wata. Wai dai wani irin tsoho ne saboda Allah. Ka sauko wallahi. Ana faɗin ka sauko ba za ka sauko ba ne. Hawa tsoho ana hada ka da Allah ka sauko mana. Wallahi. Kar ka ji ban faɗa ma ba. Ya dace ka sauko daga saman bishiyar nan. Ba kai da kawa Allah ka sauko. Ana magana da kai banza da mutane. Ai shi ne. Baba da kuma ka ba. Kawan ma Allah ka sauko saman icin nan. Mama da kike gaba ta ke zo kira ka mu je shawa. Kuma ka zo na ce ka sama yace baba ka rasa wajen hawan da inda zaka zo na ne sai sama yace. Kake horota na yi kashe ba iyakan ga maka nan. Na kashe sarkin zomo, na kashe sarkin na amali. Kai gaba karshen ta ma ta kawo duk inda zan je ma sai kai yanzu ma hakan ga koyi lokacin da na aje wani duki. Dakata. Kai da ru matsala ta da kai karya ta ma yawa. Matsala na Saurara. ina maka su cikin Saurara. Ba ka faɗin gaskiya shi yasa na tare ka tun yanzu ka fara shaƙa mana kare nan taka. dama ina kuɗi a cikin ƙarya ce. Farauta yayi farauta. Kai ni mutum ina buga kwano zomo ka watsuwa. Amma ba a cikin ƙarya ce. Kai da wa kake? Bari in ƙyale su. Ko ni kai ma magana. A da laro ne kake. A kana ware waɗa min wannan magana. Kai ma ka sani ba ƙarya nake muku ba ni ban fara muku ƙarya kun sani ai. To na ji mu nan daga gani shekarun baya kuɗi gare mu sosai. Baban mu dai kare arziki ne yazo. Ka ga da faɗan ku ta kun shagon baban mu fa. Sosai ma kuwa. Kai baba ni matsala ta kake mu wallahi kare ka ta yawa me yasa kake mun haka nan ba nan mun dauko maga ta arziki sai ka kawo ga. Wai ku dai dukan ku ƙarya ba ku rabuwa da ƙarya? Su wane ne? Ku mana. Ai kuke ƙarya ni kan ba ruwa na magana ta gaji ta yi alamar ƙarya. Tun da aka iso wurin da kaji na yi magana. A'a ba ka yi ba. Irin ku yin aka je wurin noma sai a cere ku da kuriya. Wanne? Ku mana. Ni lokacin nan ta yi zahi na ɗigo na nake yin ɗora a baya. Ba sai aka jiya. Ni sanda mun ka je gayya wani gari ana kiran shi a malaki. Mun je gayya gonan nan ya an ka lunka shi ya kasa kaya masu gudu. In ka isa kai shege ne wa za ka zo nan kana da ƙarya eh? Ka shege ka wallahi. Kai ba shi. Ba ƙarya ne ke muku. Subhanallahi sannu. Ha? Baba ne fa. Baba yare? Baba? Lahiya ko baba? Ya kai ne. Baba lahiya. Baba ya kai ne. Ina na yi. Subhanallahi kai ba mangoro ba za ka Kai ba nuna. ta ba za ka cire. Ina kai.